Ga takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Nasfat Ishaq Muhammad. Mazauna yankin karamar hukumar Funtau ta jihar Katsina sun ce 'yan bindiga sun shiga ƙauyukan yankin inda suka kwashi mutane sama da 50 da suka hada da mata da ƙananan yara. Maharani sun kuma kashe akalla mutum 6 inda suka sake kai wani hari a yankin karamar hukumar Dandume ta jihar. Rahotanni sun ce tun daga ranar Asabar maharan suka shiga yankin kuma ba su fito ba har zuwa ranar Lahadi da rana. Wani mazaunin garin Layin Gara da ke karamar hukumar Funtau ya shaida wa manema labarai cewa misalin karfe 10:30 na dare suka zo kuma sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da kuma ƙananan yara har 53. Matsalar tsaron da ta tilasta mutanen yankin yin hijira da ɗan sauran abubuwan da suka rage musu kamar yadda majiyar ta bayyana. Hukumar 'yan sandan jihar Katsina dai ta ce tana kan bincike akan lamarin don haka ba za ta ce komai ba sai ta kammala binciken. Matsalar tsaro na ci gaba da zama karfen kafa a jihar Katsina yayin da al'ummar da abin ya shafa ke korafi da neman hukumomi su tashi tsaye wajen ba su kariya. Gwamnatin da sauran jami'an tsaro na cewa suna bakin kokarin su wajen magance matsalar. A nan kuma hukumar 'yan sandan Najeriya NPF ta janye gayyatar da ta yi wa sarkin Kano na 16 Muhammadu Sunusi na biyu bisa wata hatsaniya da ta faru a ranar Idi karamar sallah. A kwanakin da suka gabata ne dai rundunar ta gayyaci sarkin domin bayar da ba'asi kan abin da ya faru ranar idin karamar sallah lokacin da sarkin ke komawa gida akan doki bayan kammala idi. Inda wasu matasa suka farwa tawagarsa har suka halaka ɗaya daga cikin masu bashi kariya. To sai dai cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce ta janye gayyatar bisa shawarar wasu mutane da 'yan sandan da suka kira masu ruwa da tsaki da take kimantawa. Haka kuma 'yan sandan sun ce daga cikin dalilan janye gayyatar har da muradin babban sufetin 'yan sanda na tabbatar da cewa ba a siyasantar da aikin 'yan sanda ba ko yi wa aikin mummunar fahimta. A maimakon haka babban sufetan 'yan sanda ya aiki da wata tawagar runduna ta sashen tattara bayanan sirri da su jefa da sarki domin jin ba'asin faruwar lamarin a cewar sanarwar. Gabanin bukukuwan karamar sallah ne dai rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano ta fitar da sanarwar hana hawan sallah saboda bayanan da ta ce ta samu na sirri da ke nuna cewa za a iya samun tashin hankali. 'Yan ta'addar kungiyar Lakurawa sun kashe mutane 13 daga cikin 'yan sa kai a jihar Kebbi. Lakurawan sun kashe 'yan sa kan ne a wani hari da suka kai a ƙauyen Murai da ke ƙaramar hukumar Ugile a jihar Kebbi a ranar Lahadi. Rahotannin sun yi nuni da cewa 'yan sa kan guda 13 sun rasa rayukansu ne lokacin da suka yi yunkurin daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai. 'Yan sa kan sun yi ƙoƙarin hana 'yan ta'addan tafiya da shanun da suka sace ne bayan sun farmaki ƙauyen. Tashar Channels ta ce wani mazaunin yankin Malam Ibrahim Auhi ya bayyana cewa 'yan sa kai da dama ne suka fito bayan samun labarin zuwansu. Ya kara da cewa kafin su kai ga yin wani abu 'yan ta'addan sun riga su kewaye su sannan suka kashe 13 daga cikinsu. Ƙarshen labaran kenan yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa. Fatima Muktar na ɗan batta ta tattara labaran ni Nasfat Ishaq Muhammad nake cewa sai an ji ku.